kallahu Allah zuban asirari. Kan waƙi shehi ko in ce sahibul bukari, malam Mustapha albalwawi a jigawa yankin Gumalawa. Ka ƙara salati gun nabi da ƙureshi, gari mun makarar mai cewa na gabari ya tashi, da alihi bai har auliya masu biyar shi, wanda in ya ce musu kome za su je su yi shi da gaggawa. Kamar shi ana abin jani jikan nabi, da zilani ba zalla mai dora bayi alayi, mai bayara gane ban tijjani bara magausi, yawa habar attijjani mai yarwayin daren baiwa. Na yi ta kwana ya shi Mustapha Dauda dan baiwa. Sidi na gode da irin abin da ka bani, yasa na ce komai zan yi shi sai ka yi nuni. Yau za na wake shehin nan da kamun bayani, ka ce min wani ne ta min shegin shigin tijjanawa. Yarawa wajikan annabu ne kowa ya gane, ba zan manta malin Yusuf ba shi garkuwa ne, da sai dai imam marabe na guso makura ne. Malam ya haya mai ɗaya ba mun yi murna a yau kai dawowa. Na yi ta kwana ya shi Mustapha Dauda dan baiwa. Mina Zahra ko gaishe kina da nisaiwa, dokar maiki wanda ya so kushi da ya tilba, sai da muhibbata a yawanki kullum na saba, domin kukunar ka kuma ku kaɗai bai tuka zanzarawa. Mustapha na bego sallaba gare ka, muridin sharifan nan bin sai da yau zai yabe ka, amma kuma kai na bayi da ta ya za na saka, ba na lekawa karmalin wadda ya yi mani zamuwa. Na yi ta kwana ya shi Mustapha Dauda dan baiwa, sai ji ce shi malam Mustapha bin Dauda Tijjani ya shehi wallahi an masa shaida, kusa da gaskiya yanzu da dako kaɗan baya ganta, zan baya tsoro a cikin lamari ne fa bai shayin kowa. Ke ga wadatar zuci baya maula ku gane, baya zuwa ofishin kowa mutawakili ne, na da rabana dewa zai za a yanzu ya gone, ka kalle shi ma nema ne balle ka je ka kai masa gaisuwa. Na yi ta kwana ya shi Mustapha Dauda dan baiwa. Aiki ne to gashi nan da ku ganshi, Bukari da Muslim ne aikin sha zama da tashi, baya saba umarnin Mamudu dangin gure shi, irin zali Qur'ani ma sai da ya ambace su dubawa. Qur'ani ya ce bismillah rahmanir rahimi, na auliya wallahi la kawun alayhi, wala ya zanen faɗarsa tilka ligin sa'adam, ga dole ne mu faɗe su ma ambace su a yau ba fasawa. Na yi ta kwana ya shi Mustapha Dauda dan baiwa, kyau Mustapha Daudan magiya waiwa ya kai ku, na kuna ji fadar Allah ma na ambatan ku, wanda ya yi musan matsayin ku Ubangijin da ya ba ku, zai mai ba sai ya gwammace da bai shi ba rayuwa. Allah ya za kwana shi ya ban shafi'u, gari
mukai ta yin izina kilmar ta ya zara'u wa hubbihin nabi da gurashi ya salin sama'u a juyi barabbe bai ta yi sai ya dayar gari lallaraba Allah ya ta kwana ya shi mustawa da wadalan baiwa na malam bala mai dawa shi Allah ya saka ya san zama da kai ya ba Allah in ku yaƙi ka ya raba hanya da kai imamu taskar dariƙa ya sai ya dai kai mana da na kare cikin tijjanawa daga da kyau waliyin Allah shi ya algumali na malam munir mai Allah mu kai muke yin koyi garkuwar mu yan maulidi babban waliyi Allah ya kare mana kai shaidan martabar mai shiryarwa Allah ya ta kwana ya shirya mustawa da wadalan baiwa sai kai du'a'i a gare ni cikin tafiyata a wajen yaban nuna laduwa da abban zubinta in ƙara himma kuma kome ya zamza na furta a ta ko'ina an kamu da kaunar ubangidan musular kowa da madubiya mudillahi ya shehu nan zana huta ka yarda da ne waƙar nan da na tsara ka jita gari ya ɗaga lawan ne wanda bai da fahimta bebegen ma'aiki wanda yake gumar dan mutanen daurawa Allah ya ta kwana ya shirya mustawa da wadalan baiwa Allah ka ƙara salati gun nabi da ƙureshi karimin makaram mai cewa na gabari ya tashi da alihi sabai har auliya masu biyar shi wanda in ya ce musu kome za su je su yi shi da gaggawa